Tsofaffi kuwa ba a magana wajen nuna alhininsu a kan mutuwarsa. Baka ji bai da mutane ke yabansa a gidan rediyo na gwiwar matasa da kuma Arewa a yau, da kuma gidan rediyon 'yancin matasa da dai sauransu. Addu'a kawai ake masa, mutane kuwa da suka taru wajen jana'idarsa kai ka ce mutanen ƙasar ne gaba ɗaya suka halarta. Duk inda ka kalla mutane ne makile, ba ma sarari da za ka ce ba mutane a gun, ko kuma ka ce ga wani guri da ya fili. Bayan rasuwarsa mataimakinsa ne ya maye gurbinsa, wato injiniya Bashir Baba Bala. Shekararsa ɗaya a kan mulki, amma abubuwa suka fara canjawa, don a wannan shekarar ne ya fara janye hannayensa daga kan makarantun gwamnati saboda wasu kwangiloli da ya samu a kan samar da makarantu masu zaman kansu, wato private schools. Wannan kudiri nashi ya fara kawo matsala a karatu, sannan bayan ya ƙara shekara ɗaya ya rage malamai albashi, ya cire kaso ɗaya daga cikin kaso 10 da suke samu, kuma ya zama baya ba da albashi a kan lokaci. Wannan abun yana damun malamai, don har yajin aiki suka tafi, amma a banza man kare, don babu abin da ya canja. A ƙarshe ma cewa duk wanda ba zai iya ba ya aji aikinsa. A cikin kaso 100 bai fi kaso 20 ne suka aje aikin ba, saboda yawancinsu da wannan aikin suka dogara, kuma da yi suke ciyar da iyalansu, ba sa wani kasanci ko kuma wani aiki, kuma sannan ba su da wani jari. Sannan kuma ga kuma tsadar rayuwa da aka shigo da ita a lokacin, albashin ya kasance idan an ba su baya isa ma sai abinci, balle kuma wasu abubuwa kuma na rayuwa. Ko ina abubuwa suka katame, amma shi gani ike kamar mutane ne ba su da haƙuri. Gashi kuma girma ya kama su, balle ka ce za ka je ka zauna ƙarƙashin wani ka koyi aiki har ka iya ce da iyalinka ba, ko kuma ka ringa zuwa kana aiki ana baka kuɗi. Wannan abu ya rage malamai ƙarfin gwiwa akan aikin da suke yi da. Ta kawo malamai suka koma sharuwan tsuntsaye, ilimi ya samu raunin da ko da zai warke tabbas sai an sha wahala. Hakan ya taɓa yara, don ya fara cire musu son karatun da zuwa ko makaranta. Wani lokacin yadda suka je haka ma za su dawo, ba a yi musu aiki kai a an musu aiki ne fa a rana, a yi musu aiki sau ɗaya, amma wani lokacin yadda suka zauna haka za su tashi. Wani lokacin malaman na ofis zaune ana ta maganar halin da ake ciki, tare da tunawa baya, haɗi da yin addu'o'i ga marigayi. Suna Allah wadai da wannan, don maganar gaskiya ko addu'a ma irin Allah ya shirye shi ba sa masa, sai dai Allah wadai suke. Sannan kuma suna ta addu'a Allah ya kawo musu wanda ya fi shi alkhairi, amin suma amin, abin da suke faɗa kenan lokacin da suka yi addu'a. Tashar Kaftan TV ta kuce, tashar Kaftan TV ta kuce, tashar Kaftan TV ta kuce.